Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗaurawa a kullum. A yau a cikin wannan bidiyo za ku ji wani labari guda biyu ne. Labarin farko shine Malam Ali na shirin nan mai dogon zango na kwana 90 ya maka wani matashi a kotu bisa laifin watsa hirarsa ta batsa a shafukan social media. Sahir Abdulaziz, wanda aka fi sani da Malam Ali na shirin kwana 90 mai dogon zango, ya bayyana yadda wani matashi ya yaɗa mummunar hirarsa, inda ya ce shi ne ya yi ta da wata budurwa yana neman yin lalata da ita. A cewarsa, matashin mai suna Aliyu Imam da ke zaune a unguwar Indabawa a cikin birnin Kano ya nemi kuɗi a hannun Ali, shi kuma ya ƙi bashi. Hakan ya hassala shi ya yanke shawarar ɓata masa suna a duniya. Ya ayyana rahoton kiran da matashin ya yi masa har sau biyu, inda ya nemi kuɗi a hannunsa. Shi kuma Alin ya mayar masa da martani cewa Allah ya bashi sa'a ya yaɗa hirar tasa. Hakan ne ya sa yake zargin ya yaɗa wannan hirar tasa. Ya bayyana wa jami'an hukumar 'yan sanda dalla-dalla akan yadda komai ya faru, inda ya ce yana buƙatar a bi masa haƙƙinsa domin kuwa an yi matuƙar ɓata masa suna a idon duniya. A bidiyon wanda Aliyu Samba ya wallafa, an ji muryar Malam Ali yana cewa baya irin wannan hirar da mutane, kasancewar ya san an san shi, sannan ganin ɗaukakar da Allah ya yi masa ne yake zargin ya sanya matashin ke neman ɓata masa suna. Labarinmu na biyu a wannan bidiyon shine wata mata ce ta faɗa teku a Legas. Sanarwar da hukumar agajin gaggawa ta jihar Legas ta fitar ta ce wata mata mai kimanin shekaru 30 ta yi tsalle ta faɗa cikin teku daga saman gada. Bayanin ya ce matar ta fito ne daga cikin motar tasi da ke ɗauke da ita kafin ta yi tsalle zuwa cikin ruwa. Direban tasin ya ce matar ta yi cacar baki ne da saurayinta kafin ta faɗa ruwan. Jami'an tsaro da na kashe gobara sun halarci gurin da abin ya faru domin gudanar da aikin ceto.